Bonfile ne. Ni ne. La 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 la. La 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 la. Mahaifiya Mina, mahaifiya zan kira ki da raina. Mina, Mina, mahaifiya zan kira ki da raina. Ita ce za ta ɗauke ka har tsawon wata tara, ba ta son komai ya taɓa ka ko da farin wata. Ci da sha duk ita ke yi har da masa sutura, ta fi son ko da yaushe ta ganka san farin ciki. Za ta share duk abin da zai zo dan bakin ciki, but I wish always ita ka zama mutumin kirki. Za ta baka abinci ta zauna ba komai cikin ciki. She always need to see you haba kai ne ja gaba. Za ta yi ma komai a zuciya dan ka je gaba. Rashin lafiya in baka da ita ce a kan gaba. Ko da ta yi fushi ita ce za ta rashe ka, ko da faduwa kai ita ce za ta tashe ka. If you do something good should do handshaker, and if you do bad should be undertaker. After that should be heartbreaker. Mahaifiya, I miss you a lot. La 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 la. La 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 la. Mahaifiya Mina, mahaifiya zan kira ki da raina. Mina, Mina, mahaifiya zan kira ki da raina. Amma idan babu ta gidan ku fa babu daɗi. Kishiyar uwa ita kawai ta fi son ku faɗi. Za ta yi abu domin ganin haɗa ku da dadi, shi ko bai ganin laifinta domin ta bashi taɗi. Gidanku ne amma kun koma kamar wasu bayi, babu wani batu domin sai ta ce fa ne za a yi. Sun manta da cewa akwai gobe ranar hisabi, ranar da babu boka sannan babu wani malam. Shi yasa ake kiran ta fa da kishiyar uwa. Za ta yi abu dan kishi ba ta tuna rayuwa. Ruwa a hannunta amma za ka zama kishin ruwa. Ita ba ruwanta ko da ka koma ma ruwa. Ta fi son ta ganka can fa ka kazanta, wahala kulli yaumin ba ta yin abin bajinta. Kishin har ya koma tsakaninku ne da ita. Idan ka tuna ummi sai ka ce Allah jikanta. Some of them are smoking, some of them they are stealing, some of them are kidnapping, some of them they will be raping. And the cause is for the losing. Sometimes haka fara thinking mutuwar wai ko living tunda babu mai achieving. Kuma ba ta jin preaching balle ma ta samu teaching. Mata ku ji tsoron Allah sannan ku zama masu sallah. Ba ku ja da ikon Allah, yara su ce masha Allah har a ce alhamdulillah albarkacin Rasulullah. La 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 la. La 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 la. Mahaifiya Mina, mahaifiya zan kira ki da raina. Mina, Mina, mahaifiya zan kira ki da raina. Ka zanto mai haƙuri, addu'a sannan da buri, tashi da neman alkhairi, kuɗi kamar Terry Harry, sannan you should be a berry, ilimi sannan da jari, har a ce ma kai ne fari, combo za ka yi da Ferrari. And we thank the Lord Almighty that He give us make to make tea. Wurin shi baka latti, shi ya bani daman baiti. And thank God yanzu I'm seti, DJ kiɗa ba mu sauti, hold it up to be a maker. And we thank the Lord Almighty. Mahaifiya, I miss you a lot. La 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 la. La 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 la. Mahaifiya Mina, mahaifiya zan kira ki da raina. Mina, Mina, mahaifiya zan kira ki da raina.